Annur Islamic Medicine Center cibiyar karɓar ma. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyarar mu ne da babban birnin Niamey inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke karce lazare bayan masallacin tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa nan ma domin ba da taimakon magani inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Jello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis mai rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi kokari ka halarci wannan gangami na bada magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na bada magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na bada magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani ga na'urorinmu nan na aiki, ko ina idan ka duba za mu taho da su, mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024. Hello Sadiq? Allah ya sa dai ba wannan yarinyar mai zubin karuwai kamar zai kawo mana gida ba. Hello? Lafiya lau. Ina so mu haɗu da kai. Don Allah, amma kar ya wuce gobe. Na gode. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. A'a. Bilal. Ya aka Bilal? Ya jikin naka Bilal? Sauki. To Allah ya sauki, ai daga alama nan. Ka yi shirin makaranta? Tabarkalla. Na kwana Umma. Lafiya kalau, ina gajiya. Ya mai jikin? A jiki yayi sauki gashi nan. Tabarkalla ya ji sauki, masha Allah. Da kyau. Bari mu je in haɗa masa abincin sai ya tafi.
to idan kuka je kika sallame shi ki zo ina son magana da ke in ji ko Allah ya tsare kaji Allah ya albarka ai karatu mai kyau kaji ko banda wasa fa kaga baka jin daɗi kaji ko maza banda kokowa da yara Allah ya kiyaye Lafiya kalau Bilal. Ya jikin naka? An shirya kenan. Na kwana. Lafiya lau. Ta za ka yi? Bilal, bari in shiga gaishe da Hajiya. In yaso sai in je in kai ka makaranta ko? Okay. Ban gama breakfast ɗin ba. Ta za ka yi ne? Kinga. Ba zan ci ba, kawai zan ci abinci a waje. Sannan kuma abu na biyu. Ba na so in an tashi su Bilal daga makaranta ki je ɗauko shi. Zan je da kaina in ɗauko shi. Me yasa? Kawai ba na so ki fita ne. Shikenan. Bilal ina zuwa. Har ka tashi? Na tashi. Ina kuma za ki je haka? Zan je asibiti ne. Asibiti? Shi ne ko baki gaya min ba? Gaya maka, kai maka san na faɗa maka sai dai kawai ka ce baka ba da umarnin zuwan bane lokacin sai yau. Ba haka bane ba. Kawai dai ba na so in tilasta miki zuwa ne. Amma tun daga shi kin amince da kanki, ya shi kenan. To, ni kenan sai na dawo. Amma ya kamata ya yi da kin jira na ɗan gama shiri mu tafi tare ko? A'a, ba na son in tsaya in ɓata maka lokaci tunda dai ka kai baka shirya ba. Kawai dai zan tafi da ɗayan mota. To shi kenan. Allah ya tsare hanya. Zan tura miki kuɗi a cikin account ɗinki. To, na gode. Umarnin ki akai ake. Assalamu alaikum. Amma dai ina fatan ba ki shan kayan sanyi dai ko? Kai baka sani ba, ina matuƙar son ice cream da chocolate ice. Saboda kin san fa ba a son mai ciki tana shan kayan sanyi da kuma zaƙi. To ai babu abin da za su yi mini, tunda cikin bai yi girma ba ai. To ke banda abinki, wa ya faɗa miki sai ciki ya yi girma ake daina shan zaƙi? Ni dai dan Allah kada ka ce zagana na kuka. Ka ji ko? A'a kinga. Karki kuka. Idan fa kike kuka, shi ma bebin mu zai yi kuka. To ni yaushe za ka zo? Umma ta ce za ta tambaye ki idan har kin amince sai yanzu. To don Allah ka zo anjima kuma ka to min da kayan daɗi. Shikenan. Zan kawo miki kayan daɗi da yawa ma. Amma dai kafin na zo, ki tashi yanzu ki ci abinci.
kin ga kare beban mu ya ji yunwa ko? Ashe hakika iya shagwaba? Kinga Madina, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za a dace. Dole na shiga damuwa Amina. Jiya ko baccin kirki ban samu na yi ba saboda fargaba. Karki damu, na san wace ce Dr. Maryam, ta kware a wannan fannin. Allah ya sa. Ni fa ina ganin tun farko wannan fargabar shi ya hana ni zuwa asibiti. Ko ma menene wanda da muka zo da mai ta zama cikin duhu. Assalamu alaikum. Sannunku. Dan Allah ku yi haƙuri. Ban zo da wuri ba. Karki da wanda a cikin dai. Sannu, Madina kika ce min mijinki ya je asibiti ko? To ai likita shi mijina lafiyarsa kalau ai. Ya nuna miki result din ne? Kuma ta yaya aka kika san haka? Ya je asibiti kuma likita ya tabbatar masa da cewa lafiyarsa kalau. Shi yasa samun cikin tsohuwar matarsa ni kaina ya saka ni a rudani. Hello? Dama na kira ne in faɗa maka cewa ba zan samu damar fitowa ba yau. Kamal ya ce zai je ya ɗauko shi in an tashi. To wace magana ce kike so za mu yi haka? Sadiq, ka san cewa Kamal zai ƙara aure kuwa? Kar ka damu, wata 'yar tantama nake da shi. Shine nake so ka taimaka min. Hello? Sunan yarinyar Zara. Akwai wata da na taba gani ba ta yi kala da masu mutunci ba. Shine nake tunanin ko ita ce wacce zai aura. Hello? Sadiq, kana ji na? Ya faɗa min cewa ba ta da matsala kuma tana da hankali da kawaici. Shikenan Sadiq, na gode. Allah ya tabbatar mana da alheri. Umarni, umarni, umarni. Hasina, saboda ya samu ciki da wata mata, wannan ba zai zama hujja ba. Shi yasa na so a ce kun zo ku biyu. Kafin ki yi aure, kin taɓa haɗuwa da infection har kika sha magani? Gaskiya a'a. A binciken da muka yi, duk ba wani abu da ya nuna maki kina ɗauke da wani lalura a jikinki. Test ɗin infection ɗin ma da muka yi, shi ma normal. Shi yasa nake miki wannan tambaya. Amma doctor, infection zai iya shafar matsalar haihuwarta? Kwarai da gaske, infection kala-kala ne. Idan yayi wasu yakan iya hana haihuwa. Gaskiya tun da nake ban taɓa yin infection ba. To shi mijin naki fa? Gaskiya ban sani ba. Maganar gaskiya, lafiyar ki kalau. Amma idan muna son mu kauce kokonto, ku zo tare da mijin naki ya kani. Shi kenan likita, ba damuwa insha Allah idan na je gida zan same shi za mu yi magana sai mu zo tare. To yanzu bara na rubuta miki antibiotics, ki je ki yi amfani da su. Mun gode.
umarnin ki nake nema mana umarnin ki nake bi dare da rana umarni rayuwata kullum tana cikin kunci rayuwata kullum tana cikin daci Ya zan zo in iske ki a cikin damuwa kuma na tambaye ki kin ce mini babu komai. Ki faɗa min gaskiya. Idan har Kamal ne ya gaya miki wata magana saboda aurensa. Wallahi umma babu abin da ya gaya min. Kin ce babu abin da ya gaya miki kuma babu abin da ya faru. Idan har ne bincike na gano da kaina zan saba masa. Allah umma babu komai kuma ma ni na riga na amince ma ya karo auren. Ki yi haƙuri Hasina. Duk matar da ta iski kanta a cikin irin wannan yanayin dole ne ba za ta ji daɗi ba. Musamman matar da ta riga ta tsare wa mijinta gaba da baya ba ta rage shi da komai ba. Yanda na ɗauki Kamal haka na ɗauke ki. Amma ina so ki ajiye wannan auren na Kamal. Muƙaddari ne daga Allah, kin ji ko? Insha Allah umma. Domin ita kishiya takan zamo ba a bar gudu ba ce. Wani lokacin takan zamo abokiyar shawara. Saboda haka karki sa komai a ranki. Na gode umma. Ai tsakaninmu da ke Hasina babu godiya. Na tabbata irin biyayyar da kike mini ko mahaifiyarki ba kya mata irin wannan. Ba na so na ba Kamal umarnin cewa ya raba muku gida. Da na sa shi ya ajiye matarsa a wani gidan. Ha umma, ta zo nan kawai kamar yadda kika yi niyya. Da ya je ya kama haya ai gwara ya zo nan tunda akwai ɗaki. Allah ya miki albarka Hasina. Amin umma. Da alamu ma ko karya baki ba ko? Tashi ki je ki ɗauko abincin ki zo ki zauna ki ci anan a gabana. Umarni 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 sassauci islamic medicine shine mafita sassauci islamic medicine shine mafita sassauci islamic medicine shine mafita sassauci Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa. Yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah a cibiyar sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer da iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos,
Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malabil. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah. Ga Al-Yusra. Cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra. Waraka ta zo kowa ya zo. Ga Al-Yusra. Cibiyar mu ana fahari da mu. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na Herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi za ku same mu a cikin Yamai, a Libya za ku same mu a cikin Trabilis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. kai wai dan Allah dan annabi da gaske kake ko kuma dai kawai dai to kai ba ka zauna ba sai ma ta sauka abin ya tabbata da kulla kai iko sai Allah shi yasa fa ake son dan adam ya rika bin magana iyayensa ba, saboda duk abin da iyaye suka zaba maka to in Allah ya da sai ya zo da alkai. Kai dai bari, wato sai yanzu nake godewa Allah da ban yi jayayya da hajiya akan auren Suwaiba. To yanzu ina raban yake. Kare bari, wato Allah da ya dube ni ina son haihuwa, da ya tashi kuma sai ba na yi wata inda ma ni ban zata ba. Allah mai iko, kaga ita kuma Madina raban nata yanzu yayi nesa, ba mamaki Allah ya kawo mata shi a gaba ko? Gaskiya, amin. Abokina, da Allah in tambaye ka faɗa min gaskiya, saboda na san ka da nuku-nuku. Wai kuwa yarinyar nan Suwaiba, dan Allah saki ne a tsakaninku da ita. Saki uku? A iya kwana ɗaya da ban ganki ba, na shiga mutuƙar damuwa. Na ɗauka a ganin farko da na yi miki, kina da wayewa sosai. Me yasa kin cika kunya ne? Kin san fa a zamanin yanzu an fi son mace mai wayewa. A ka san kowa yana son mace mai kunya.
haka ne. Yanzu dai dole zan fita da ke shopping. In kai ki supermarket ki yi shopping ki sai kaya kala-kala na 'yan gayu yadda za ki sa kamar kowace mace. Da gaske? Kwarai kuwa. Za ka kai ni ka siya min kaya, ni ma dinga ɗora kaina a waya? Da gaske nake. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Kin sani dole sai mun dan dinga fita da ke lokaci-lokaci kina ganin gari ke ma ki dan samu refreshment ko? Yawa. Ai na ɗauka sai yamma ko zuwa dare ma za ka zo ai. Da sassafen nan? Ai tunda na fito daga gida nake ta kiran ki a waya, ina ta kiran ki a waya. Da na ga ma baki ɗauka ba kawai shine na zo kofar gidan. Ina kofar gidan tun safe. Dija. Karfe 8. To ainihin lokacin ko tashi ma ban yi ba bare na yi sallah. To fa karfe 8 ne baki sallah ba? Ka san fa da yake ni bana bacci da wuri sai na gama wasu abubuwa na sannan nake kwanciya kuma bana tashi da wuri. Kuma kana ji zan gaya maka wani magana. Dan Allah ka daina zuwa gurina da rana ma bare da safe. Dan Allah. Kinga ni fara in na kira ki a waya. In har baki dauka ba wallahi hankali na tashi yake. Kinga dole in nemi inda kike. A'a ka ce zargi na kake yi mana kawai. Ka zo ne ka duba ko a gida na kwana. Ban taɓa tunanin sakin da ne wa Suwai ba zai zama mun matsala haka. Wato abin da kai daidai ne kuma duk ɗan halak zai iya yin abin da ya fi haka. Kawai dai ka san inda matsalar take. Bai kamata a cika mata saki har 3 ba. Shi ne abin da yake damuna. Saboda idan kai duba da yanayin soyawa ba ta da wani nutsuwa sannan ba ina kallon ta ma kamar ba cikakken hankali da ita ba shi yasa ma har ta aikata abin da ce ta aikata. Anya kuwa abokina. Anya kuma Sadiq anya ne? A shi kenan kawai ba komai. Kawai kai magana Allah magana za ka yi fa. Kawai dai abin da nake so in faɗa shi ne kada garin neman haihuwa yi shi juye da mujiya. Me yasa baka tawo min da ice cream ba? Banda abinki ai ice cream ba a doguwar tafiya da shi. Sai ya melting. Jiya ma ban mun fita da umma kuma ta siya mu. To ai na roba kike sha. Na fi so in kai ki mu je a haɗa miki mai daɗi ki sha abinki. Da gaske? Za ka kai ni? Mana. To ka bari zan tambayi umma na in ta bari sai ka zo mu tafi. To aikin ji rashin wayewar taki. Ba wani waje ba za mu je ba kawai siyayya za mu je miyo sai mu je in kai ki sha ice cream ɗinki in maido ki gida abinki. To shi kenan za mu je. Amma dai yayanki ba zai hana ba ko? Ba fa kullum yake zuwa ba. Wancan karin ma fa sako ya kama umma na. Yawwa to ai yayi daidai da baya zuwa kullum din nan. Da kai ya hana ruwa gudu. Ga wannan din ki kai wa umma ta yi cefa ne. Umma na ta gode. Shikenan ki shiga gida. Ni ma zan wuce gida. To sai an jima. Sai na dawo. Haba Zara, me yasa ke irin haka? Sai mun yi gaba kuma sai mu dawo baya. Kin san fa irin san da nake miki. Zara ni fa kin ganni nan ko abinci ban ci ba. Karyawa mata gagare ni. Sai da na zo nan sannan na koma na ci abinci. Ni gaba ɗaya ma na kasa zuwa kasuwa ni nan da kika gani. Ka gani nan? Wallahi ba na son takura. Shi yasa ma tun da farko na bar gida. Ba na son abin da zai takura min, ba zai yi kai kuma ka zo ka ce zaka takura min ba. Zara, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. In Allah ya da ba zan sake yin irin wannan ba. Yawwa, dama ma ni ina tambayan da zan maka. Ina jinki, baby na. Allah dai ya sa ba gida ɗaya zaka haɗa da matarka ba ko? Saboda ka san ba zan iya zama da kishiya ba.
alaikum salam. Ga dukkan alamu dai likitan nan ya halar min da ke. Amma na ɗauka gurin Dr. Hamza zaki ji. Ba can na je ba. Sai bayan kin fita sai kuma na kira shi. Na gaya masa zaki zo akan irin matsalar da na je masa da ita. Sai kuma ya kiran daga baya ya ce ai yayi waya ma baki je ba. Wallahi Amina ce ta haɗa da wata doctor na mata, shine muka je muka same ta. Ai da kin gaya min na sanar da shi. Kuma shi ma ya gaya min cewa da tare muka je fa tun wancan rana. Yanzu ya kuka yi asibiti. Fargabata ta wanke da karɓan wannan takarda. Cewa kawai zaki magana ta tabbata da rashin amincewa mu je asibiti tun farko. Ita haihuwa ita Allah ce, amma kuma ai ba laifi bane idan ka bibiyar lafiyarka. Sai yanzu kika san haka kenan. Kin ga da ta kin samu kuma yin uku. Amma kika tsaya da yin gaba. Haba dai, ta. In uku ina zan kai su ni in biyu ma ba na so. Yauwa, na manta faɗa maka, Dr. Maryam ma ta ce min tana son ganin ka. Amma yaushe za ka shirya sai mu je? Kamar ya mu je tare. Ita Dr. Maryam da kike je gurinta ba ki sanar mata cewa ni na fara zuwa asibitin ba ne? Duk na gaya mata, amma duk da haka ta ce mu zo tare. A gaskiya Madina, ni ba zan je gurin wata dakta mace ce ba. Shi yasa na faɗa miki da ki zo mu je gurin wajen Dr. Hamza. Saboda ni ba zan iya zuwa gurin wata likita mace ba. Gaskiya. To amma me kake nufi? Cibiyar Alkausar Islami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya musulmi da kirista. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuka sani sunana Dr. Abdullahi Musa mai cibiyar Alkausar Islamic Medicine. Da haka ne nake tallata ma 'yan uwa maza da mata wannan cibiya tamu ta Alkausar Islamic Medicine. Ina masu fama da matsala na ciwon istimina'i. Wasu da dama sun karɓi magunguna daban-daban amma har yanzu ba a samu waraka akan wannan matsala na istimina'i ba. Insha Allah wannan cibiya ta mu ta Alkausar Islamic Medicine za mu baka magani a cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi. Insha Allah za a samu waraka kamar masu fama da matsalan cutar HIV wato cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma kafin mu baka magani a wannan cibiya ta mu ta Alkausar sai mun yi bincike akan na'urorin gwajin mu mun tabbatar da adadin karfin cutar a jikinka sannan mu dau magani mu baka domin kada yi cuta daban magani daban. Mukan dau magani na HIV mu baka. Ka ba da rabin kuɗi da izinin Allah daga bani idan ka sha ka warke zaka cika mana rabin kuɗin mu. Wannan alfarma ne daga cibiyar Alkausar Islamic Medicine masu fama da matsalan HIV. Hawan jini, ulcer, basir mai tsiro ko mai fitar da jini. Ga ɓangaren mu mata, Alkausar Islamic Medicine ta tanadar mana magunguna na ciwon infection, farin ruwa, ƙuraje, ƙaiƙayin gaba da kuma matsalar ciwon mara. Insha Allahu idan kuka zo wannan cibiyar tamu mai albarka za ku samu dacewa. Ina kuma masu fama da rashin haihuwa wanda an yi maganin amma ba a samu dacewa ba. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu muna nan a cikin garin Kano, Zurot, Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gawan.
cikin Santara Plaza opposite da Mangal Plaza kusa da UBA. Mutanen ƙasar Nijar muna da office a cikin garin Maradi. Ga akawun namba na cibiyar Alkausar Islamic Medicine. A cikin wannan akawun namban kadai za ku iya tura mana kuɗin magani. Ga masu neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka. Arewa maso yamma yanki na arewacin Najeriya mai ɗimbin arziki kama daga noma, kiwo da hada-hadar kasuwanci. Amma kash a ɗan shekarun nan ta fuskanci matsaloli na tsaro wanda ya kawo durƙushewar tattalin arziki na wannan yankin. Faɗan manoma da makiyaya, satar mutane da garkuwa da mutane ya haifar da dukkanin naƙasu a wannan yanki namu. Hatta kai ga mutane sun ƙauracewa gonakansu da shauran gurin kasuwancinsu. Wannan ya janyo hankalin 'yan siyasa masu kishin wannan yanki suka haɗa kai domin nemo wannan yankin mafita. Sanato Barau Ai Jibrin CON mataimakin kakakin majalisar dattawa ta ƙasa ɗan gado wanda ya gaji iyayensa kamar su Aminu Kano, Sa Ahmadu Bello, ɗan siyasa ɗaya tilo mai kishin al'ummarsa ya zage dantse don ganin ya samo wa al'ummarsa mafita. Ya gabatar da ƙuduri don kafa hukumar yankin arewa maso yammacin Najeriya wato Northwest Development Commission. Da gabatar da wannan ƙudurin ya tsaya tsayin daka wajen ganin majalisa ta amince da wannan babban ƙudurin. Majalisa ta yi duba da mahimmancin wannan ƙudurin, ta tabbatar da ya tsallake karatu ya je gaban shugaban ƙasa duk a ƙarƙashin jagorancin sanata Barau Jibrin Maliya. Tabbas yabon gwani ya zama dole. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantaba hannu akan wannan takardar ta zama hukuma yankin arewa maso yammacin Najeriya. An kafa wannan hukumar ne domin ta duba matsalolin yankin nan kuma ta magance su. Da kuma dubi kan tsaro, wanda shine ya kawo durƙushewar noma da kuma kasuwanci da hanyar da za a dawo da zaman lafiya a wannan yanki. Samar da aikin yi ga matasa domin kawo ƙarshen zaman banza da ta'addanci. Farfaɗo da hanyoyin more rayuwa da kuma zirga-zirga wato infrastructure. Samar da kyakkyawan yanayi da zai kawo ci gaban noma, kiwo da kuma hada-hadar kasuwanci. Magance matsalar ilimi da kuma farfaɗo da ilimi. Shakka babu, Sanato Barau Ai Jibrin Maliya CON ɗan ƙasa ne na gari domin ya nemo wa yankinsa mafita kuma ya ɗora ta bisa turba da za ta dawo da harkokinta na noma da kiwo da kuma kasuwanci. Samun jagora irinsa. Shi ƙasar ta daɗe tana daku domin kai ta wani matsayi na ci gaba. Jinjina ga Sanato Barau Ai Jibrin Maliya, jinjina ga hukumar Arewa maso yammacin Najeriya wato Northwest Development Commission. In tafiyar nan mai daɗi ce yan tafi. Arzikinka abin ni kan kwano yake. Ba inda za ka nuna nan. Wai na ce ɗauke ni ya kai ni birnin nan. Ni dai gaskiya ina son ƙauye sosai. Wai ni baki ga tunda na gudu ba bana sha'awar komawa. Kai da kace na tazo yaƙi. Haka da ya ce ko bi zai bukari a kan shi. Gishiri in ba kai miya ba ta daɗi. Yau ko lafiya na ganka yau a fadatawa? Karar babana na kawo. Girma ya cin muku. Kamfanin ɗan gaɗa multimedia gishiri ne zaka ci amana ta shiri na barkwanci mai faɗakarwa ilmantarwa wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Kawai rabu da iyayena. Ka tafi binni ka rabu da magana iyaye. Wallahi nake jin da arziki na zo nake jin na sai rabin Abuja. Ka san da wanda kake magana fa wannan fa mahaifinka ne ni ko mahaifiyarka ce. Haba yaya gishiri wannan wace irin magana ce babu da'a. Babu da'a. Gishiri. Kana wa Allah ka tsallaka. Yawwa yaya ana son ba zai tsallaka ba yana neman albarka. Kai da Allah ni wallahi tafiya ta gaba. Allah ne. Wai har yanzu yana nan a yanda yake ke. Kuna uba Saduku ba ruwa na da wani addu'a ki kawai ki kyale ni. Gishiri. Ki bude fuskar ki ana ga miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gishiri. Yau ka jawo alheri gobe ka jawo akasin haka. Wannan wani irin shashanci ne. Gishiri kake ko menene wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na. To kai buzu ne za ka sai da biyu. To ka gani daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa. Na san ka da san jan girki. Ba gurin nan. Ina ya hakuri. Wallahi da na san kai ne wurin wallahi ban zuwa. Me ya faru?
wallahi in mun je kotu babu shalili wallahi alƙali gidan kaso zai tura mu. Wai kai me yasa bakin ka baya faɗa alheri? Ba gaskiya ni ka ga maka ai. Gishiri. Sai mun kona shi. Shirin Hamar su Musa Abbas. Da kan koma ka ɗauko min da kada kuɗi a tace duti a tace. Gishiri. Wanka ya daɗe wannan ni da wa zan ci kuma. Ka ɗaya za ka ci. Idan yi ma kaɗan za a ƙaru. Ha ba ranka daɗe ka ce jaki kuma ruwan a cikin bokiti. Ko ta gwada sa a ciki da kota. Mataimakin mai bada umarni Riyar ɗan asali. In za ka tsaya ba wani alayi da za ka tsaya kana mana. Tun da zubin wuce wannan kwanan mun wuce ne har na gaji da kirga kwanonin da muke tafiya. Yanar ka ja ka sake ne. Gishiri. Yan sanda. Wanda ba da umarni Amin Arhu 747 Gishiri. Wallahi mutumi na gwangwan ka koma. Gwangwan? Kai akwati ce ba? Akwati Abuja za a aika da. Gishiri. In kin faɗa ina jingine tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa in ke ce sanadina ke ce uwa faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa kin zama mabuɗin rayuwa ke ce sinadari da ke nai alfahari zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi ba za ki cuce ni ba za ki yada ni ba umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa ina wuni ina kwanan ki kin tashi lafiya Allah ya saki lafiya umarni karki cutar da ni kin ji uwa ta abar biya umarni me aka yi ne me an kayo ban gane shi ba umarni abin kamar sihiri ban gano shi ba umarni ana yin hawaye na share bai daina zuba ba umarni a ina ta binki har abada ba zan gajiya umarni ba zan gajiya